Ke Kaddara, Kaddara, tun da na ga Hajjara Usman na san ba za a yi zaman lafiya ba. Matan nan ta tsane ta takura mata tun muna yara ma inda muka saba kallon fim. In dai an ce Hajjara Usman ce uwar miji, to fa sai dai ita fa matar mutum ta yi haƙuri. Kuma musamman a ce suna zaune gida ɗaya. Saboda 'yar masifa ce. An takura Nafisa inda ya kamata. Nafisa bata sanya za ta yi da rayuwarta ba. Yanzu ku ya kuke ganin za a ƙare? Ku zo mu tattauna wannan batu tare da ku masu kallo. A inda ta watsa miyan nan, maganan gaskiya na farko idan ran Alinu ya zo sai ya ɓaci. Ransa zai ɓaci sosai. Zai ga ai har da gangan ma ta ebi miya ko ta watsawa 'yan uwansa. Balle da ma uwar ba santa take ba. Kun ga kowane shar za ta iya ɗauka ta ƙulla mata ta faɗa wa Alinu. Sai dai da ke mai fuskanta ne ƙila zai iya fuskanta, ƙila kuma ba zai iya fuskanta ba in ta yi masa bayani. Amma a yanzu ba mai fitar da ita sai dai Allah. Saboda ko me za ta faɗa wallahi bai zama lalle a yadda ba. A inda dai aka ga wannan miyar ta ɓata jikinsu, to ba mai fitar da sai Allah. Kuma dama ga shi 'yar Alinu wannan babbar mai tsaurin ido ce da ganinta. Ga shi kakarta wato Hajjara Usman tana ɗaurewa 'ya'yan gindi. Za su yi mata tsaurin ido, za su mata rashin kunya. Idan da akwai wata alaƙar da za ta sa ta ɗan zauna a gidan ma har ta saba da uwar mijin, to sakamakon watsa wannan miyar da ta yi a rashin sani zai sa uwar mijin ta ji ta tsane ta. Su ma 'yan uwan mijin mazan za su ji sun tsane ta, tunda suna magana kashe mana ɗan uwa zaki yi, kashe mana ɗan uwa zaki yi, suna irin wannan magana. Yanzu tsana za su ɗauka za su ɗora mata, za ta fara ganin tsangwama. Shi ko Alinu bai san ya zai ba, bai san wani mataki zai ɗauka ba. Ita ko Nafisa ta gama zama abin tausayi. Ta zama abin tausayi, aure na 3. To kuma shi ma auren in ya mutu, kuma ko wajen wa za a koma? Abin da dai muke gani za ta iya komawa wajen mai shinku, tunda shi ma yana cikin fim ɗin, ba hasko ɓangarensa ba ne, amma za ta iya komawa wajensa. Amma mu tun farko mun so ta tsaya sun sasanta kanta, ita da Adam A. Zongo mun so sun sasanta junansu. Da duba a zo an yi wannan yawon da ake ba. Tunda duk mazajen je daga wannan kaji matsalarsa daban, sai ta waccan daban, sai ta waccan daban. Ita kuma haka ƙaddarar Nafisa take. Ba ta yin aure a lokacin da ya dace. Duk auren da za ta yi mai matsala ne. Ga miji yana son ta, ga kwanciyar hankali, ga fuskanta, amma uwar miji ta kama ta zo ta damalmala gidan saboda son zuciya irin nata. Ta hana ta sakewa, tunda har wata magana take faɗa mata, wai na ji an ce ke baki zaman aure ko? Ana karki tana ita sai ta yi. Hajjara Usman ina zamu da rayuwar nan ne? A yi haƙuri mana. Kukan nata ya yi yawa, ai ya kamata a bata farin ciki ko sau ɗaya ne. Ko sau ɗaya ne ta samu farin ciki a ga tana murmushi tana dariya. Amma ba ce kullum cikin kunci ba. Duk gidan da ta shiga a watan farko na shiga gidanta take samun matsala. Ya kamata a wani gun a ga an rangwamta mata ai. A ga ta ɗan samu farin ciki ko ya yake. Ta ma ta ɗan ji daɗin zamanta. To shi ma dai mun san ƙarshe wannan ko ba yanzu ba ne. Ƙarshe shi ma sai su rabu da Alinu. Saboda uwar ce za ta ce ita ba ta yadda ba. Ba za ta ɗauki wannan shashancin ba na wannan matar tasa da ya ɗauko, ba ta mutunci, ba ta meye. Haka uwar za ta faɗa. Duk da ma ta sa an soke mata karatunta, amma wannan ba zai sa ta haƙura ba. Ƙarshe uwan nan sai ta sa Nafisa ta fice a gidan nan. Hajjara Usman ba sai ta sa an kora a Nafisa.